Wannan gwamna ce saboda irin wannan kiyayyar yana cewa ba za mu zaɓi dan izala ba, da mu zaɓi dan izala wanda mu zaɓi kirista, da mu zaɓi dan izala wanda mu samu abin da yake gaya ba da kai wanda kirista da kai wanda arni abin da yake gaya ma kuma ba wai ya gina wannan hukuncin bane akan dalili ya san cewa ahlus sunna ko ɗan izala ba su da aqida baya ɗaya ta fita daga addini amma su addini su gaba ɗaya fita daga musulunci kuma saboda baka yarda da wannan ba kuma saboda wannan zai zo ya rigima da har da ka wani sai ta fara guda biyu ba za mu zaɓe su ba me yasa saboda yan izala ne kai ka ɗauka shi ne kullum Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir Allah ne yake bada mulki a cikin mulkin da ya bayar ya ba wasu abu so dan kan mulki ba wani abu ne ba shi ke nuna kafin mutane ba abin da yake nuna ta mutane shine alaƙar ka da biyayya ka ga Allah mulki ai jarrabawa ne abin da Allah ya ba wa Fir'auna man Fir'auna ya yi har wasu malamai na cewa da faɗin Fir'auna ana rabbukumul a'la da kuma faɗin sama alimtu lakum min ilahi ghayri wannan sai da Fir'auna ya shekara sama da 40 amma ko ciwon kai bai ba daga gane mulki ba komai bane amma da ƙarshe ina ne mun kuma Fir'auna wutar jahannam Allah ta sai ya tabbatar da Fir'auna ba zai shiga aljanna domin Allah ya ce innahu kana aliyan min al-musrifina kuma yace inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum innahu kana min al-mufsidin Fir'auna da yace Fir'auna yayi girman kai yayi dagawa bayan kasa sai kuma Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad kaga da Fir'auna ya samu mulki kenan ba zai shiga aljanna ta haka idan Allah ya hana ka mulki a wannan al'ummar wallahi Allah ya tafi domin wannan al'umma ce shugabannin ta mafi yawa zalimai ne barayi ne macuta ne kuma zai wahala ka je ka shiga cikin su baka zama irin su sai dai jarabawa ce kuma Allah ne yake bada mulki in kana son mutum Allah zai bashi in ma baka son sa Allah zai bashi sai dai Allah bai nufa ya bashi to da ka ne fito ce shi ba zai zaɓuwa da bashi kaza kaza wannan ra'ayin ka ne mu ra'ayin shi ne in ga ahlus sunna ya fito mai tsoron Allah to za mu zaɓe shi rukun kujera sama da kowa amma an ce ga ɗan ɗariƙa ga Kirista to mu kuma za mu zaɓa ɗan ɗariƙa domin ɗan ɗariƙa musulmi ne ba za mu zaɓa arna ba ba za mu zaɓa arna ba mu wanda shi ne tare da mu ko ba za mu sauka da kan wannan ba shi sa ahlus sunna ba su taɓa sauka akan wannan ba amma su suna gina komai ne ba akan ka'idar addini ba suna gina komai ne akan gaba da kiyayya kuma in ban da lalacewar ku mu fatin 1978 kuke gaba da adawa ba 1978 da cin akwai ahlus sunna da ku aka zo aka fi kungiyar izala a 1978 suka fito suna faɗa da ita da gaba daya in ana so a yi sallah sai dai a je brigade ana ake sallah sai dai a je masallacin Aminu Din sai dai a je BUK amma dan Allah kalle da muka yi taka gida akan ba wata kusurwa da zaka je ba za ka ga masallatan mu ne na Juma'a masallatin ne na kuma salawat kuma abin da zai burge ka shine su duka masallacin su tsofaffi ne suna karanta hudu ba aina fir'auna wa ana hamana amma mu kuma namu matasa ne muna hawa zamu ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wanda wannan yana ma za a dade ana yi idan wani malami ya shekara a cikin su ya shekara 90 yanzu yana hudu ba kaga wannan yana nuna kamar ni zan ƙara shekara nawa kenan 50 ko 60 Allah ta'ala shi Allah